أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم رب الحل والحرام ورب مشعر الحرام ورب البيت الحرام ورب ركن والمقام أبلغ لسيدنا ومولانا محمد منا سلام ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمة إنك أنت الوهاب وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهب لي عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم يا أيها الجماعة المسلمين muna godiya ga Allah da ya sake mai da mu wannan rana da kuma irin wannan lokaci da muka saba yin karatu a cikin ilimin sanin yanayi da kuma halittun Ubangiji. Alhamdulillahi muna godiya ga Allah. To idan dai ba a manta ba, muna cikin bayani akan halitta Annabi Adamu alaihi salamu ta yadda aka halicce shi kuma har tahowarsa wato zamansa cikin aljanna da takaddamar da an kai da mala'iku da zama ne cikin aljanna da kuma tahowa ta duniya da kuma zamantakewa ta duniya. Duk da idan ba a manta ba, muna cikin wannan bayani. To yanzu Annabi Adamu an riga an halicce shi, mala'iku su yi mai sajada tsawon shekara 100, wasu kuma sun ce abin bai kai haka ba, amma shaidan shi ya ƙi sajada. Shi ne Ubangiji ya tambaye shi, me yasa shaidan na ba da umarni a wa Annabi Adamu sajada, duk sauran mala'iku sun yi kai kaki? Shaidan ya ce a'a, saboda ni na yi shi, don ka halicce ni da haske wuta, shi kuma ka halicce shi da laka, don haka abba ni. To shaidan mai muku bayanin irin ayyukan da ya yi kahin ya zama Iblis, ko kuma kahin la'ana Allah ta bayyana gare shi. Mun faɗa muku mukamman da shaidan ya riƙa tun daga sama ta farko har sama ta bakwai, wato ya riƙa mukamman iri-iri, ya yi gadin aljanna, ya yi menene, ya karantar da mala'iku, ya karantar da ruhani, ga sunan da sauransu. Duk dai mun yi muku bayani idan masu kallo ba su manta ba. To da shaidan ya yi haka, sai Allah ya ce, to kai mallan shaidan, tunda ka yi girman kai, ka yi mutakabbiranci, to ka hita daga cikin aljanna. A wani ƙauli ko kuma a'a, ka hita daga cikin sammai, domin mai hali irin naka bai kamata ya zauna wato a cikin aljanna ba, ko kuma a cikin sammai. Shi ne mai girma ɗo haka Allah ya ce, to bayan shaidan Ubangiji Allah ya gaya mai haka, sai ya roƙi Ubangiji, to yana so a jirkinta mai har zuwa busa ƙaho na farko, wato ya zan yana nan raye. To da yake Allah bai tada alƙawali, da Allah ya alƙawali lalle, to ya jirkinta mai. Sai ya ce, to shi kenan, shi ko tunda an jirkinta mai, sai ya halakar da ‘yan Adamu, sai ya kai su ga halaka tunda sanadiyyar ubansu ya samu ga matsala, aka hishe shi cikin aljanna, aka anshi duk muƙamin da aka gare shi. To shine shaidan ke magana, ya ce, tunda aka yi mini haka, hobi ma a gawaita ni la'aƙaudan na lahun siraɗakal mustaƙim, summa la'atiyan nahun min bayna aidihin wa min halifihin wa an aymanihin wa an shima'ilihin falan tajidu aktharahum shakirin. Shaidan ya ce, to tunda aka yi mini haka, hoy ma a gawaita ni, saboda ɓasuwar da ka yi mini ya Allah, ai bi gawa'ika, saboda ɓasuwar da ka yi mini ya Ubangiji, wato akan Annabi Adamu, to la'aqaudanna lahum siraɗakal mustaqim, ni ko haƙiƙa zan taushe musu hanyoyinka waɗanda an na shari'a, sai na kai su ga halaka. Duk wani aiki na alkhairi wanda zai sada su da kai, to sai na shiga tsakani domin in halakar da su, su ma su shiga azaba, Allah kamar yadda ni ma zan shige ta, zan tauce su.
ala siratika ai shine bisa ga hanyar ka ala dari ki bisa ga hanyar almuwassil ilayka mai sada suwa zuwa gare ka summa la'atiyannahum shi dan yace sannan zan zo musu min bayna aidihim wato ta gaban su duk wani aikin alkhairi wanda za sada su da kai sai in zo a gaban su in tare in hana musu aikata shi wa an aymanihim kuma wa min halifihim sannan in zo in tattare duk wani aikin alheri da zai zo ta bayan su wa an aymanihim kuma in zo in tare ta daman su wa an shima'ilhim kuma in tare ta haudin su ya zan ko ina na tattare duk wani aikin alheri wanda zai sada su da kai shi dan yace zan tare domin in halakashe su shi dan yace har ya kasance wato in taushe su min kulli jahatin ga kowace jaha fa an na'ahum in hanesu anis sulukihi daga shiga hanyar nan qala ibn abbas yace la yastadi wa an yati min fawqihim la alla yahulu bayna al abdi wa bayna rahmatillahi ta'ala ibn abbas yace amma ya shedan ya dai fadi yana dai iya taushewa ta baya ya tare ta hannun dama ya tare ta hannun hauni amma ya tare ta gaba ya hana wato bawa saduwa da rahama ubangiji ne to ibn abbas yace shedan bai zai iya haka ba saboda haka koda ya sa dan adam ya karkace to dan adam na iya dawowa ya tuba yayi gaba da ubangiji ya roki ubangiji sai kuma Allah ya yahe masa shedan ba zai iya hana wannan yahuwa ba kuma ba zai iya hana wannan tuba da bawa kai ga ubangiji ba sannan ba zai iya hana kuma ubangiji shi yahe ba sai dai ya tare dama ya tare hauni ya tare baya inji ibn abbas yace baya iyawa shedan yace zan yi musu haka wala tajidu akasaruhum shakirin shedan yace har ya zan ba za ka samu mahi yawan su duka ya kasance ba su gode maka Allah duk ni'imar da kai musu ya zan ba su gode ma idan ka ba su miliyan 5 miliyan 10 suka dubi in sun samu miliyan 10 miliyan 20 suka dubi ba su yadda zakka ka ba su dukiya su ki yadda zakka ka ba su lahiya su ki sallah ka ba su dukiya su ki ta aikin hajji su ki sadar da zumunta yace duk sai na yi musu haka har ya zan mahi yawan su ba su gode maka ya ubangiji don haka zan rama inji shedan qala ukhruj minha madhuman madhura sai ubangiji yace to an dai jiya ukhruj minha ka dai hita da cikin aljannan nan domin mallan shedan irin ka bai kamata ya zauna a cikin aljanna ba ukhruj minha ka hita daga cikin aljannan nan madhuman kana abin zargi ai mamqutan kana abin zargi wato mu'iban kana abin aibantarsuwa au mamqutan ko kana abin zargi madahura kuma kana abin nisantarsuwa daga rahama ubangiji maza ka hita aljanna wato kana abin nisantarsuwa daga rahama ubangiji sannan ubangiji yace laman tabaka da wadanda suka bika inji ubangiji wato kana daga abin nisan taso daga rahama ubangiji yace laman tabi'aka da wadanda sun ka bika minhum daga cikin mutane ai minan nasi daga cikin mutane Allah yace la amna jahannama minkum ajma'in Allah yace da kai da zuri'aka da mutane wadanda sun ka bika duka zan tara ku in zuba ku a cikin wutar jahannama duk yanzu ba ku a cikin wutar jahannama ai minka bi zuriyatika kai da zuriyarka wa minan nasu da kuma mutane duk waɗanda sun ka bi ku to duk zan tara ku wato in zuba ku a cikin wutar jahannama saboda haka daga wannan lokaci sai an ka hidda shedan a cikin aljanna an ka kore shi shikenan tunda an kore shedan sai ubangiji yace to ina annabi adam bisa asashi aljanna a wannan lokaci annabi adam ya dan fara jin yunwa domin an halicci dan adam da jin yunwa ba irin mala'iku ba waɗanda ba su ci ba su sha ba su jin yunwa ko ba su jin kishirwa sabanin dan adam sai ubangiji yace to shikenan
akai annabi Adamu alaihi salamu a cikin aljanna sai aka dauki annabi Adamu aka kai shi a cikin aljanna aka aje shi yana zuwa annabi Adamu ya ci abinci ya ji dadin aljanna ya ji ni'ima aljanna daga nan kawai sai ya dan gincira yana gincirawa sai kwana dauke shi sai kwana dauke shi a cikin aljanna to yana barci sai ubangiji ya bada umurni ce ina jibrilu aje maza maza a dibi wato karama a wazarsa ta hannun hawani a halicci Hawwa'u nan da nan ko mala'ika jibrilu ya tahi aka debo a wazar annabi Adamu alaihi salamu ta hannun hawani wato aka halicci matarsa Hawwa'u a cikin aljanna Annabi Adamu alaihi salamu shina barci ko da ya tashi da barci ya duba nan ya duba nan ko da ya duba gehen sa na dama sai ya ga wata mace mai kyau zaune ta tsiro mishi idanu gata mai kyau gato ahin ado ga waya cike da zinari gabanta cike da zinari wajidin kajidin ri'mi laysat bi fahishin idan hiya nasathu wala bi mu'addali inji mai umru al-qaisi yace gata da dogon wayan kuma bai muni ba sannan kuma idan ta daga wayan ta kuma ga kayan zinari ga gabanta ko ina yaddubi abbahillata gata nan mace mai kyau mai ado tana kyalkyali suka hada idanu da ita sannan yana hada idanu da ita sai kawai shawa sai ta shige annabi Adamu sai shawa ta shige shi sai annabi Adamu alaihi salamu sai yayi zakakkal yayi kokari ya je ya samu matar ga wato ya rungume ta daga can sai mala'iki yayi masa tsawa yace ya Adamu yace karka taba ta kar in taba ce aka taba ta sai ka biya sadaki sai annabi Adamu alaihi salamu yace menene sadakin ta sai aka ce mishi salati 10 ga annabi ko salati 20 wasu suka ce ko kuma salati 100 ga annabi sallallahu alaihi wasallama to an kawo wannan salatin saboda daukaka daraja annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama domin annabi Adamu a lokacin da ya shiga aljanna ya ga ginshikan aljanna kowane an rubuta la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah har yana ta mamaki yace to wani na ya hada su aka ubangiji hada suna ne da nashi sai kuma aka ce to sai yayi mai salati sa'annan a daura auren su to sai dai annabi Adamu alaihi salamu wato yawa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama salati sannan aka daura aure nai da shi da Hawwa'u a cikin aljanna saboda mi saboda daukaka daraja annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama to kuma har gobe auren kowa za a daurawa in dai musulmi ne shi mai tsoron Allah to sai an yi salatin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sannan a daura auren sa sai dai kafirai can suke auren su wanda ba tsari ne ba na musulunci amma duk tsari na musulunci na hanyar ubangiji to sai an yi salatin annabi sallallahu alaihi wasallama to shikenan da annabi Adamu alaihi salamu yayi salati sai aka halatta mai Hawwa'u sai suka ci gaba da zama a cikin aljanna dada siyawa tanan to a sanadiyyar dibar Hawwa'u da aka yi hakarkarin annabi Adamu na hannun hawani to shine sayar kowane dan Adam abinda aka gare shi wato a waza 18 maza daga cikin mu su adda a waza 18 hannun dama a waza 17 hannun hawani da duk 18 na haka aka halicci annabi Adamu 18 ne to sai aka diba ya karamar ta can kasa ta nan sai aka halicci Hawwa'u sai suka koma 17 idan ka kyarga awazzonka za ka ga awazzonka na hannun dama
awaza goma sha takwas na amma awazunka na hannun hauni sha bakwai ne na inda aka dibi karamar awazan nan sai aka cika shi da nama amma su mata ko wace mace awaza goma sha takwas takwas gare ta da hannun dama da hannun hauni ko ina awaza goma sha takwas takwas ne a gare su kuma a lokacin da aka dibi wannan awaza din aka halicci ita Hawwa'u annabi Adamu bai sani ba bai sani ba yana barci bai san an yi ba kaman ana wa mutun operation an yi mai allurai dinnan da aka yi sai a dore yankan jiki ne ba ma yana barci ba yana kallo amma bai jin ciwo kaga wannan ba abin mamaki na ba don an ce maka an dibi awaza wato wani mutun an halicci wani mutun kuma bai ji ciwo ba to Allah ya kawo mu zamani akwai ilimin mukka waɗanda ake yanka jikin mutun a bude ciki ne ko a bude kai ne ko a bude gaba ne ko a bude gaba ne ba tare da ya sani ba bai sani ba bai ciwo ba ina da wani dan uwa wanda aka je da shi asibiti ya samu accident na mota duk kasan kashi ne na waya shi ya kare shina kallo ana mai aiki ana communicating da Germany nan zari an kai mai aiki yace a cire wanga kashi a aje yana ban labari a cire wanga kashi a aje a cire wanga kashi a aje yace duk kasa ne ga sunan sai da an ka dadebe su kuma yana kallo kuma bai jin ciwo har aka cimma wannan kashin aka samu dama yadda za a dora shi aka dora shi wasu likitoci na a can kasashen waje ba ma wa kasa ta mu ba suka control yadda ake yi waɗannan likitoci ga wanda za ku yi ku yi kaza kakku taba kaza ku yi kaza kakku taba kaza har aka dora wannan kashin nashi aka mai suwa aka ruhi ashe kaga ba abin mamaki ne ba don an ce an dibi awazan mutun wato an ji an halicci wani mutun to haka dai aka yi dada aka halicci Hawwa'u sai kuma Allah sai ya ba su umurni yace to dukkan ni'imomin gana aljanna da ɗayan itacen ga su lemu su apple su kaiwa su haru su ayaba duk wani dai icce na aljanna su zaituni su rummani duk ga sunan don itacen da ka sani nan gare mu duniya waɗanda ake sha to akwai su a cikin aljanna samfur na an ka kawo muna akwai su a cikin aljanna to dukkan waɗanga ga sunan a cikin aljanna ko ina Allah ya ce amma ga wata ittanya nan da ake ce ma karamu ko kuma hindatu daga cikin ku ko kai ko matarka Hawwa'u kar kowa ya taba wannan ittanya ita dai na ba ku doka kar a taba ta ita wannan doka ce kar ku taba ta amma fa kula min haythu shi'tu ma ragadan amma wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min al-khasirin ko kuma fatakuna min al-zalimin a wata aya kar ku kusanci wannan ittanya ba ma ku ci ta ba ma kusanta ma kar ku yi to shikenan Allah ya hane su sai suka ci gaba da zama a cikin aljanna suna nan tare suna nan tare kuma suna cikin aljanna har Allah ya ba Hawwa'u ciki wata rana suna zaune sai aka ga ciki Hawwa'u yana dan kumburi haka a sai abin ya ba tsoro ya ba tsoro cewa a da sun ga cikin ta shahi shike kuma yanzu ga ciki na dan girma haka kuma tana dan jin motsi har suka yi ta roƙon Ubangiji ya Allah abin nan da a cikin cikin ga ko menene in dai ka hiddan mu na shi lahiya lau to za mu yi godiya gare ka mu sa mai sunan wato suna wanda ya dangance ka to ana nan ciki na girma ashe tawaye ne za ta haihuwa sai gashi ta haihi kabila da ikilima a cikin aljanna kabila da ikilima sai aka haihe su to lokacin da aka haihe su sai ya sama shi kabila Abdul Haris ha Allah ya zarge shi cewa ai Abdullahi ya kamata a sama ba Abdul Haris ba a can da kuna ta cewa in kuka ga wannan abin ya hito lahiya lau hankalin ku ya tashi ba ku san komai na tunda ba san haihuwa ba ba a taba haihuwa ba dan adam bai taba haihuwa ba to haka dai aka yi aka haifa a cikin aljanna to shedan yana ta kokarin yadda za shi
wato ya cutar da annabi Adamu alaihi salamu sanadiyar an kore shi a cikin aljanna. To kuma lokacin da an ka hito da shedan cikin aljanna aka taho, ita aljanna akwai masu gadi, kamar za ka je gidan shugaban kasa, eh nan gate aka tsaya maka tambayoyi, can gate, can gate, can gate, ko ina masu gadi kayan ka shiga aljanna. To sai aka sawo shedan gaba da mala'iku suka kamo shi aka taho da shi duk inda an ka kawo ga wani gate, sai ce kun ga wannan Allah ya la'ane shi, da kun san mallamin wurin gani sannan mai gadin wurin gani, to yanzu Allah ya tsine mishi, Allah ane shi, za a fita da shi, kar ku bari ya shigo, da kun gane shi ku kore shi. Haka an ka dorawa shedan har an ka fita da shedan a cikin aljanna. To shedan yanzu yana ta nazari kaka za shi, yanzu ai ba zai iya halakar da annabi Adamu ba tunda bai gane shi. To wasu malamai sun ce ya cusa ma annabi Adamu wasuwasi, wasu malamai suka ce kuma a'a ba cusa mai sai wasuwasi ba, shedan yayi kokarin yadda zai shiga aljanna ya kasa. Duka dabbobin ni'ima na aljanna kowane shedan ya nemi ya kai shi a cikin aljanna ya kiya. To da yake kuma ina ganin lokaci ya muna halin nasa da wannan bayani na hitowar shedan aljanna, za mu dakantar da wannan karatu, muna sai dai sati na gaba. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki abinda muka karanta daidai cikin karatun ga Allah ka ba mu ladarsa, wanda kuma muka yi kuskure ko muka fasara ba daidai ba ko muka wadai cikin rashin sani, Allah ka gafarta muna. Ya Allah ka wa wannan gidan talabijin Equity TV ɗaukaka da shi da ma'aikatansu duka, Allah ka yi musu albarka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu.